idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Sarki naɗi daga Allah kowa ya ƙi gaba zai dace ba, an baka domin Allah kai ma ka ba mu domin Allah. Sarkin shalan al'umma sun yaba ma suna sai madalla, kun je hajin kun dawo makiya ko kun bar su suna kwalla. Dutsen fashe na tama malan kasa hannu sai kai kakaki, makiya ka wuce tsarar su ka bar su su suna ta haƙi. Ga bulaliyar kan hanya fyaɗe yaro babban baka kyale ba, saki ka zama sarki a dawa makiya ko basu cimma ba. Ko in ce toron giwa saraki dan isa kana ta gaba, makiyan ka na ga suna kuka dan sun dauki halin zamba. Bismillah ni zan fara zana sanyo buwayi Allah, kada dan dubu na basira bai cika na kar in yi kasala. Zan da sarki na shalan mai matasa dubu daga Allah, kare ni sharrin makiya na burinsa dai na yi kwalla. Sarkin masarki nasara kai barka da dawa jimala, jama'ar ka duk sun shaidai ka kokarin ka sai sun shaida. Shi yasa nake ma waka makiyanka na saka suka sala, marhaba nake ta yi maka sarkin shalan alhaji a gaida ka. Mai farin jini mai al'umma mai yanka zai shiga kakaka, ga bijimin sa kai rago an ka karo da shi ka tabe. Ka san zaki ko adawa sarki yake kuyi dubi, mai martaba kai amna shalan yi zaman ka dai ka huta. Ga hadin ka je ka dawo abin da ka yi zan farta, to tuni Allah ya yarje jama'ar ka ma sun yarje. Shi yasa idan nayi zancen ka jama'ar ka sai hamdallah. Masarauta ta amna shalan ta jama'a karkwai shakka, a tarihin masarautu kaf ita ce farkon shuka. Masarautar rani da kadai ita ce ta riga ta zuwa, ƙauyuka birane kaf sun yarda sarki ba baya kamar ka. Na gaida toron giwa ja mu je dai mu je dan zaki, madugu kake ko uban tafiya ka raba wa kowa aiki. Dawi su fanni na ado kun ga baya ta makarsa gudu ba, jaki ka kauce ga doki uban ka karkai ta baba. Da zuwan ka sarki abadalla makiya ka sa su ba, sun yarje ga sarkinsa a nan abadalla mai bin Allah. Shi komai in har zayi ma yakan alwala yayi sallah, shi yasa ka zama farin haske ga al'umma ku fitilla. Alhaji Abdullahi ne Isa saraki na dason, jama'a ku zo ku ji zance na sarkin mai adalci. Tambaya gari da birane kaba an san shi gun adalci, sadauki yake mai jarumta ku gan shi sarki abalalla. Kyale su kar da ka damu ai ka riga su kace Allah, jarumi kake mai farin hali rayuwar ka ba ta illa. Kai dai rike Allah ka je da manzansa sai kai sallah, makiya ba sa fara maka ba sannan ba sa cin maka ba. Alhaji Abdullahi dan Isa gagar mai yaki, buɗe kunnuwa ku jiyo zance a baki na zan furta. Da sarkin shalan ya tashi zai je haji shi ziyara, ya biya wa matayensa da yarsa kun ji bawan Allah, dan su masu ziyara su ziyarci ɗakin Kaba, su ziyarci manzon Allah, su miƙa dukkan bukatunsu. Hakan ɗin ku sai ta wakana, wata rana sai suka tashi suka ɗauki motocinsu, tun kaɗan ku sai ga su jimeta, daga nan ku ga su iyafar duk suka shige jirgin su. Daga nan ku al'umma ta shalan addu'a suke maka jimla, mata maza da matasa kaf sun yi shi domin Allah. Kamar yadda kai ma burin kaɗai al'ummar ka ta wala, shi yasa ran da ka dawo al'ummar ka na hamdallah. Alhaji Abdullahi dan Isa saraki a gaida ka, mun da sarki na shalan ga matasa suna sai madalla. Sana sanyo mata yanka zakira su jimla jimla, uwar gida Hajiya Amina ma na gaida baiwar Allah, ga nan Hajiya Afiwa da samun ka tai hamdallah. Hajiya Aisha ta ce ma ta rike ka domin Allah.
gaida dan alzaki halifa kai ma a gaishe ka a jinjina nake san barka anti balki na gaishe ki na gaida yar albarka ina kake habibu a gaishe ka na gaida bawan Allah ina kake abba a gaishe ka na gaida dan sarkin mu Hawwa'u na gimbiya na nan na gaida ke san barka Alhaji Abdullahi dan Isa Saraki a gaida ka da sarki na shalanga matasa suna sai malalla ina yarima Abdurrahman na gaida gwarzan tafiya a kunga sarki jikan sarki mata bashi da shiga illa a kai yarima ka zama dodo mata baka zai sha wahala ka zamo rana in ka fito tafin hannu bai tariya kwance da kai namijin zaki samakiya sun gajiya ka zamo ke gudu sa guduwa in an ganka a shiga laya ba za na yi tuya manta da albasa ban sanya ba tuyari maka zama na gaki namijin mazaje jimla zan sa ubana sarki na ubanmu mai dimbin haiba Alhaji Habu Harul mani gaisuwa ne san barka ubana kake mai kima kunce mai dimbin daraja da gaida aminin kauna nan ban mantuwa in kyale don kun mai da ni dan lele kuka sani na shiga lalle ba zan ce da ku komai ba sai dai in ce da rabbu ya saka Jibril ne mai waka ni to anan nake da sa'aya ka ba amna shalan dama da iko rikin mulki cikin koshin lafiya amin Idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci